Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a wannan bidiyo mai taken rumbun kalmomi na uku, wanda a cikin shi za mu kawo sunayen wasu namun daji. Camel, raƙumi. Deer, barewa. Donkey, jaki. Elephant, giwa. Fox, dila. Giraffe, raƙumin dawa. Horse, doki. Hyena, kura. Leopard, damisa. Leopard wani nau'i ne na damisa da za ka ga jikin shi yana da tsabi-tsabi. Lion, zaki. Panda, wata dabba ce da mafi yawa akan same ta guri mai sanyi, musamman ƙasar China. Puma, wata dabba ce mai kama da kuliya, mai kama da mage, amma ta fi mage girma, kuma yawanci akan same ta ne a nahiyar Latin America. Rabbit, zomo. Sheep, tunkiya. Tiger, damisa. Wolf, kyarkeci. Zebra, jakin dawa. Waɗannan su ne sunan wasu namun daji daga cikin rumbun kalmomi da muke yi, kuma wannan shi ne rumbun kalmomi na uku. Kada dai a manta, idan ba a yi subscribe ba, a dage a yi subscribe na wannan channel ɗin domin samun bidiyoyin koyon Turanci. Mun gode.